Hello Malam Awalu, ga nan tawowa wallahi na dan nake jiran babur mai kafa uku. Insha Allah. Dan Allah dan annabi ku jira ni. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan annabi ku jira ni. Abokina ina za ka je ne? Ku je kawai. Hango kusan hanyar ka zami. Ba nisa za mu yi ba. Ƙur'an su ne. Ba nisa za mu yi mana kusa ne. Na haƙura. Dan Allah ku na fara tafiyar wallahi. Lokaci. Awal ba can ne ba, alƙur'an ni ba can ne. Ba shi wallahi ko kuɗin ta ban gama biya ba. Ba shi dan Allah dan annabi ku ya haƙuri. Ku da ba mu abi. Gishiru. Ka bar mamu. Kawo wayarka. Alƙur'an ko kuɗin ta ban gama biya ba. Wallahi ko kuɗin ta ban gama biya ba wayannan. Dan Allah dan annabi ku sauke mun ku ya. Ba za ka bayar ba. Ka ba sar kaman tare miki. Kawo. Ba za ka bayar ba? Wallahi. Da araba ka da wayarka da lafiyarka. Da kuma araba ka da wayarka baka da lafiyarka wanne ka fi so? Ba za ka zaɓa bane wallahi. Kowanne ba na so in dai so na ne. Ba ka san duka kowanne? To shikenan. Dan Allah dan annabi. Ba sar kamar tare miki. Wallahi wayannan ko kuɗin da ban gama biya ba. Na rantsi da Allah in ka sake magana in ba sai na huda ma wukan nan a ciki ta bullo ta bayan ka baka ce ba ni ne ba. Wallahi in ka ce nan da kwana uku ma kan ne magana wallahi da lada bazan yi. To ba sar kamar tare miki ka ba sar kamar tare miki. Yi wani wurin. Na haƙura. Yi wani wurin. Na zan yi. Itan. Nan? In ka ga dama duk abin da za ka yi baya. Buje. Allah ya sana kuma wallahi zai rafa da Abdullahi Kyawa. Oh, you already know. It's Melody Songs, the humble producer. Oh, you already know. It's Melody Songs, the humble producer. Banga! Ba shi mana. Ina wayarka take? Yau. Kai damun ku nake nema. Dan Allah. Bena! Kai mu za ku fada karfe. Dan Allah kai. Ke da riga wallahi. Kai dan wani unguwa ne kawo nan. Da ni a dorayi nake. Ta ce ko ta mutane ce? Ta mutane. Damun duk kuke wahalar da Abdullahi Kiyawa ko? Ba za mu sake ba wallahi. Ba za ku sake ba. Wannan ma ni yanzu Kai? ba ni ba zan sake ba. Me kake yi? Wannan faro ne yana. Faro, kai karamin dan iska ne dama? Kai hakuri dan Allah. Kai dan ina ne? Allah ni dan Kano ne. Kai hakuri dan Allah. Zan haƙura. To, shi Amma da sharadi. To. Idan muka ƙara haɗuwa da kai. Wallahi ka kashe ni. Idan ka juya kuma yanda kake wa mutane. Haka zan ma. To shikenan nagode yalla bai.